Jama'a barka da zuwa makullin gida. Wannan tasha ta mu mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu yau za mu yi bayani ne kan maganin sanyin mata ko kuma in ce infection. Kai duk wani abun da ya danganci farjin mace, duk wani dadewar da duk wani rashin fitar ruwa da duk kurajen gaba, duk za mu yi magana fissabilillah. Za mu kawo haɗi wanda zai amfani da shi fissabilillah don magance wannan matsalar. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe da kuma alamar kararrawa domin samun shirye-shiryen mu. Taka ne idan mun yi sabon bidiyo za a gana da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Taka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta zamantakewar aure. Sannan da masu bukata ko kuma shawara, ku aje mana comment ko kuma fatan alheri ko kuma kuna bukatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayoyi kamar yadda muka faɗa muku. Idan mace tana fama da kaikayi ko kuraje ko fitar farin ruwa mai wari ko bushewa ko ɗaukewa ko buɗewa da ko rashin sha'awa ko gamsuwa da sauran cututtukan sanyi, sai a gwada ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi. Na ɗaya, a samu saiwar garafuni da sassaƙen magarya, sai a tafasa. Idan ya ɗan huce sai mace ta dinga kama ruwa da shi kullum sau ɗaya, yana maganin buɗewa ko ƙaiƙayi. A samu garafuni da sassaƙen sanya, sai a tafasa, sai mace ta dinga shan rabin kofi da safe, rabi da yamma. Yana fitar da dattin mara da maganin farin ruwa mai wari. A samu furen tumfafiya, sai a shanya ya bushe, a daka a dinga zuba a cikin nono ana sha, yana magance matsalar ruwan infection. A samu lalle da ganyen magarya da kanamfari a haɗa waje ɗaya, a daka sannan a tafasa, a zuba farin miski a ciki. Idan ya ɗan huce sai ta shiga ciki ta zauna tsawon kamar minti 10. Yin haka yana maganin ƙaiƙayi da ƙuraje da buɗewa da daɗewar gaba. A samu kabewa a dafa ta, bayan an dafa sai a tsame ta daga ruwa, a jajjaga ta ko a burga, a zuba madara ko nono, sannan a sa zuma a sha. Wannan yana maganin rashin sha'awa da bushewa ko da rashin gamsuwa. A dafa zogale, idan ya dahu sai a murje shi ko a dama, a tace a yi lemon juice da shi. Yana maganin fitar farin ruwa mai wari da cushewar mara, kuma yana ƙara nema. A samu ɗan tamburawa da albabunaj, a tafasa, a zuba man hulba a ciki, sai a ɗan tsugunna tururin ya dinga shigarta. Idan ya ɗan huce kuma sai ta shiga ciki ta zauna, sai zai magance mata ƙaiƙayi da ƙuraje, kuma yana sa matsewa. A samu farar albasa da kanamfari da citta da malmo da barkono da raihatul hubbi, sai a dake su ta yi yaji da shi, ta dinga cin abinci da shi. Yana saukar da ni'ima da magance duk matsalolin sanyi. Jama'a, Allah ya sa mu dace. Kar ku manta ku danna mana subscribe da kuma alamar like domin samun shirye-shiryenmu. Allah ya sa mu dace.